Amincin Allah ya tabbata gare ku masu kallon mu a daidai wannan lokaci mai albarka. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Game da yaƙin da ake ci gaba da fafatawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Iran har ma da ƙasar Isra'ila. Lamari dai na ci gaba da kwan gaba kwan baya duba da yadda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake tafiyar da abubuwa. Shugaban ƙasa karo na farko mai yin maganganu masu cike da tufka da warwara, maganganun da ba su da kan gado, ba su da ma'ana, kuma ba su da manufa. Kai hatta wannan yaƙi bai da wata manufa ƙwaƙƙwara tsayayya da ake so a cimmawa a cikinsa, kama daga ran da aka fara shi har ya zuwa yau. Abubuwan da suke faruwa a Strait of Hormuz biyo bayan matakin da ƙasar Iran ta ɗauka na ƙara datse wannan hanya, mataki ne mai kyau da zai maida ƙasar Amurka cikin hankalinta. Kamar yadda na gaya muku, su fa waɗannan mutanen biyayya ba ta sa ka zauna lafiya da su. Ƙarfin iko da izza ne kaɗai zai ƙwace ka a hannunsu. Domin idan suka ce maka zo ka tsaya a nan gurin ka tsaya, za su ce maka ne ka zauna, in ka zauna za su ce ka kwanta, in ka kwanta kuma za su taka ka su ce kar kai ƙara, idan kai ƙara su ce ka yi laifi su hallaka ka. Haka suke yi. Lokacin da ƙasar Iran ta fara sassauto da al'amuranta, biyo bayan shawarwari da ake ba ta domin ta bi hanyoyin da za a bi a kawo ƙarshen wannan yaƙi, al'ummar duniya ta zauna lafiya, sai ƙasar Amurka ta ɗauki hakan a matsayin weakness, sai ta fara demanding ɗin too much abubuwa da suka wuce gona da iri, a tunaninta ta fara yin nasara ne, wanda hakan ya sa abubuwa suka ƙara damewa suka koma baya ma gabaki ɗaya. Wato a cikin yarjejeniyoyi da aka yi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran na dakatar da waɗannan yaƙi, ƙasar Iran mafi akasari ta yi biyayya ta cika duka abubuwan da ta yi alƙawarin za ta cika, su kuma ƙasar Amurka suka ƙi cika nasu, wanda an zo gaɓar da ƙasar Iran ita ma ta ce to yanzu fa duk abin da muka yi alƙawari ɗin nan daga baya mun zo mun warware shi, har sai ku ma kun zo kun cika naku alƙawuran, sannan wannan tattaunawa za ta ci gaba da tafiya. Mutane suna ta murna da farin ciki, al'ummar duniya yaƙi ya kusa zuwa ƙarshe. Ana tunanin za a ƙara zama a ƙasar Pakistan karo na biyu domin kawo ƙarshen wannan taƙaddama. To yanzu maganar zaman ma babu rana fa da aka saka. Kuma maganar da ake yanzu haka saura kwanaki 2 zuwa 3 wannan yarjejeniya ta ƙare, wato ranar Laraba kenan 22 ga wannan wata na April, wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta za ta ƙare. Shin za a ci gaba da harba makamai ne idan wannan yarjejeniya ta ƙare ba tare da an cimma matsaya ba, ko ko akwai wani abu da zai iya faruwa? Musamman matakin da ƙasar Iran ta ɗauka ta ce yanzu Strait of Hormuz yana kulle har sai idan ƙasar Amurka ta cire wannan naval blockade ɗin sannan za ta buɗe shi. Ma'ana akwai rainin hankali da aka ma ƙasar Iran, shi ne ita ta buɗe Strait of Hormuz, mutane suna wucewa da nasu jiragen tankokin man, amma ita kuma wai an tare bodojin ƙasarta wai babu shiga babu fita, har sai ranar da aka zo aka ƙara zama karo na biyu, aka cimma yarjejeniya aka saka hannu, yaƙi ya ƙare, wai shi ne sai Amerika ta tattara waɗannan sojoji da jiragen ruwa da ta toshe ilahirin hanyoyin shiga ƙasar Iran ta ruwa, sannan shi ne za ta cire su. Kun ga wannan ba a shirya ina jin kawo ƙarshen yaƙi ba, wanda ita kuma ƙasar Iran a matsayinta na wacce take iko da Strait of Hormuz, idan har ta kuskura aka ci gaba da tafiya a wannan tsari, to hatta a yarjejeniyoyin ma buƙatun da za a zo mata da su, buƙatu ne da suka ci gaba da saɓa ma hankali da raina ƙasar Iran da ƙasƙanci. Har ma misali abubuwan da aka ga shugaban ƙasar Amurkan ya zo yana ta kiɗansa yana ta rawarsa, yana faɗa ma duniya cewa ƙasar Iran a yanzu haka matakin da ake, ta ma amince enriched uranium ɗinta za ta ba da shi ne wa ƙasar Amurka ta tafi da shi zuwa ƙasar Amurka, har ma yake cewa ragowar enriched uranium kusan 400 kg da yake ƙarƙashin ƙasa za su shiga cikin ƙasar Iran tare da sojojin ƙasar Iran, a yi amfani da excavators a haƙo shi, a danƙa shi ga ƙasar Amurka ta wuce da shi ƙasarta. Wanda duka waɗannan abubuwa ashe babu inda aka tattauna ko aka cimma matsaya akan waɗannan abubuwa da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ikirari. Shi ne ya fito yana ta maganganunsa, yana faɗin jerin waɗannan abubuwa da ashe babu su akan tebur. Magana ce kawai ta ƙanzon kurege, sai dai wasu daga cikin masu masana a cikin ƙasar Iran
sun ce ta iya yiwuwa shugaban ƙasar Amurka tarko yake ɗana ma Iran da kuma neman hanyar da zai afka mata ba tare da duniya ta zarge shi ba, ta yadda zai zo ya ce ai ga shi nan mun yi yarjejeniya da su sun amince, daga baya kuma suka zo suka nuna ba su amince ba, yadda hakan zai fusata al'ummar duniya a ce ƙasar Iran ba ta so yaƙi ya zo ƙarshe, kuma za a goyi bayan shi a duk irin matakin da ya ɗauka a kan ƙasar Iran. Shi ya sa ƙasar Iran ta yi sauri ta zo ta ƙaryata waɗannan abubuwa da yake ikirari. Ma'ana ashe duk shi ya shiryo su, kuma ya zo ya watsa su a duniya domin duniya ta amince fa yaƙi ya kusa zuwa ƙarshe, Iran ta saduda, amma kuma daga baya ta zo ta karya dukkan wasu matakai na sulhu. To daga wannan lokaci duk wani ɗan marawa da baya da ƙasar Iran take samu za a neme shi a rasa. Wannan shi ne. Ƙasar Amurka akwai abin mamaki da al'ajabi game da lamuranta, musamman shi shugaban. Wato ƙarya ce kawai kodayaushe suke zuwa suna faɗi, wanda wannan ƙaryar ita take kawo ruɗani da saɓani a tsakankanin al'umma. Shugaban ƙasar Amurka ya zo ya ce sun gama da sojojin sama na ƙasar Iran, sun gama da sojojin ruwa na Iran, sun gama da sojojin ƙasa na Iran. Yanzu maganar da ake ga ku da sojoji kimanin 10,000 a kan Strait of Hormuz. Ku zo ku buɗe Strait of Hormuz mana mutane su gaba da wucewa. Wannan shi ne ƙalubalen da ƙasar Iran ta jefa musu, musamman a jiya, wanda aka ga mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Iran, Ibrahim Zulfigar, ya fito ya ba da challenge, ya ce tun da an ce an gama da Navy ɗin ƙasar Iran, su zo su buɗe Strait of Hormuz. Wannan shi ne babban nima ansar da nake nema daga gurin ƙasar Amurka. Kun ce babu wani sauran Navy, kun gama tarwatsa su, kun rusa jiragen ruwansa na yaƙi, babu abin da ya rage. To yanzu tun daga ku ga Strait of Hormuz, ku zo ku buɗe shi mana ta ƙarfi. Challenge ɗin da aka tura musu kenan, amma fa shiru kake ji. Shin sojoji 10,000 ba za su iya zuwa su buɗe Strait of Hormuz ba ne? Idan har sojan Amurka kimanin 10,000 da tarin tilin jiragen yaƙi na ruwa ba za su iya buɗe Strait of Hormuz ba, ka ce maƙaryata ne mutanen nan, babu wata gaskiya a cikin lamarinsu. Kawai farfaganda ce da labarin ƙarya suke yaɗawa. Sannan sun ƙara ɗaura kansu, sun ƙara mai da hannun agogo baya bisa wannan yunƙuri da ƙasar Iran ta yi. Kuma wannan yunƙurin shi ne kaɗai zai saving ɗin ƙasar Iran a wannan yaƙi, wanda yanzu rufe Strait of Hormuz, ƙasar Amurka za ta koma cikin taitayinta, ta gane cewa ashe duka matakan da ƙasar Iran take ɗauka ba tana yi ba ne bisa tsoro, tana yi ne bisa sharɗa na neman sulhu ko kuma yaƙi ya zo ƙarshe, duba da wannan yaƙi dai dama ba Iran ba ce ta fara shi aka yi a kanta, kuma tana da dukkan 'yanci na ta kare ƙasanta da muradanta. A yanzu haka maganar da ake ciki, Mustapha Khamenei, sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, shi ma a nashi ɓangare ya yi magana, ya ce ƙasar Iran a shirye take ta tunkari dakarun sojojin ƙasar Amurka da suke kan wannan Strait of Hormuz ɗin idan suka yi wani yunƙuri na farmaka ƙasar Iran. Na ji daɗin wannan martani, wanda irin wannan yaren kaɗai ya rage a yi ma ƙasar Amurka a zauna lafiya. Yanzu maganar buɗe Strait of Hormuz babu wata ƙa'ida ta daban illa ƙwaya ɗaya tallantal, wato ƙa'idar kawai ku tattara sojojinku ku bar gabas ta tsakiya da sunan kun yi naval blockade. To shi ne sai a ci gaba da ɗaukan mataki na tattaunawa. Yaƙi ko da yaushe, kowane irin lokaci daga yanzu zai iya ɓarkewa, domin ƙasar Yahudu su tuntuni daga jin labarin wannan ƙara tare Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta yi, har sun fara shirye-shirye, suna ikirarin cewa sun shirya idan yaƙi za a ci gaba, sun shirya za su ci gaba da wannan yaƙi, wanda ita dama a ɓangaren ƙasar Iran ita ma ta ci moriyar wannan ceasefire da aka yi, ta riga ta kammala shiryawa tsaf. Na ƙara gani daga ɓangaren ƙasar Amurka, ba ma daga ɓangaren ƙasar Iran ɗin ba, tunda dama suna da 'yan leƙen asiri, an ce hatta maganganu na drones da ƙasar Iran take amfani da su sa drone, yanzu haka ta yi recovering ɗin aƙalla 40% na waɗannan drones ɗin da nata da suka maƙale a ƙarƙashin ƙasa. Kenan now they are ready to attack, su ma sun shirya tsaf, sun gama kammalawa, wato kawai ƙasar Amurka suke jira. Idan sulhu za a yi sulhu, idan yaƙi za a yi yaƙi, wanda wannan shi ne hanya ɗaya tilo da yaƙi zai iya zuwa ƙarshe, ƙasar Iran ta tsira da mutuncinta ba tare da an mata murɗiya ko danniya ba a wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa. Waɗannan mutanen ba su da kan gado, waɗannan mutanen 'yan son zuciya ne, 'yan kama karya ne,
irin wannan salo suke so su dinga imposing a ilahirin sauran ƙasashen duniya, to zira musu ido shi zai ba su damar ci gaba da aikata haka. Babu wata ƙasa yanzu a sauran ƙasashe da ba su kai manyan ƙasashen duniya irin su China da Rasha ƙarfi ba, da za su iya ma ƙasar Amurka tirjiya kamar ƙasar Iran. Idan har suka yi nasara a kan ƙasar Iran, to yanzu fa duka sauran ƙasashen idan kuka ji ana tulluwa lebur, to haka za su rinƙa bi suna zuwa suna musu barazana, suna yin abin da suke so a cikin waɗannan ƙasashen, suna kama gabansu ba tare da suna fuskantar wani ƙalubale ba. Amma wannan ƙalubale da ƙasar Amurka ta fuskanta a ƙasar Iran, darasi ne a gare ta, da kuma darasi ga sauran ƙasashe masu ƙoƙarin mamaya ko kuma nuna ƙarfin ikonsu a sauran ƙasashen da suke ganin sun fi ƙarfinsu. Wannan shi ne kaɗan daga cikin halin da ake ciki. Yanzu dai lamari ya ƙara dawowa baya. Batun yarjejeniya tana nema ta watse gabaki ɗaya. Ranar Laraba ya rage deadline ya cika na ceasefire ya ƙare. America ita ma a nata ɓangare ta ce ba ta da muradin ta yi extending ɗin wannan ceasefire ɗin. Haka ƙasar Iran ta ce ita ma ba ta da muradi. To shin za a ci gaba da yaƙi ne? Idan fa aka ci gaba da yaƙi, gaskiyar magana za a ji ba daɗi. Za a ji ba daɗi sosai, abubuwa za su yi escalating, abubuwa za su dame. Wato mutanen nan sun rantse da Allah, duniyar nan sai ta shiga wani yanayi da ba wani mutum da zai ci gaba da jin daɗin zama a cikinta. Ma'ana dai kamar suna so ma ne dai yaƙin duniya karo na uku ya ɓarke, wanda ba a wannan fata. Kuma insha Allahu nasara ce za ta faɗa a kan Iran, za su yi nasara a kansu da yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shi ne kaɗan daga halin da ake ciki a wannan yaƙi. Wannan shi ne kaɗan daga cikin matakan da wannan yaƙi yake ƙara fuskanta. A yanzu dai bayan umarnin ƙasar Iran na ƙara rufe Strait of Hormuz, ana ta jira a ga to wane mataki ƙasar Amurka za ta ɗauka. Har yanzu dai shiru kake ji. Shin suna wani shirye-shirye ne a ƙarƙashin ƙasa na ƙara yin wani abu na bazata? Allahu a'alam, babu wanda ya sani. Amma ƙasar Iran dai idanuwanta na kai don wani motsin sojojinsu. Ina ganin duk wanda ya bibiyi labarai zai ga cewa an kama mutane kusan 127 da ake zargin suna ta wokin, suna ta faɗi tashi, suna ci gaba da leƙen asiri ta hanyar da za a ba a kawo ma ƙasar Iran hari ta ƙarƙashin ƙasa ta ƙasa, wanda ƙasar Iran ta yi nasarar kama waɗannan mutane. Babban nasara ne. Wato da alamu dai hallau ƙasar Iran ba ta janye ƙudurinta ba na duba yiwuwar ground invasion, da dai duba neman wani option ko wata hanya mafi sauƙi da za ta yi nasara a kan Iran, duba da turjiya da ake ci gaba da yi mata. Ita kuma ƙasar Iran ko da yaushe hankalinta yana kan ƙasar Amurka, kuma ba ta sassauta daga gadin da take yi na toshe dukkan wata ƙofa da ƙasar Amurka za ta yi amfani da ita ba. Yaƙi ya zama ma ƙasar Amurka alaƙaƙai. Sun shiga komar Iran, sun rasa yadda za su yi su fita. Strait of Hormuz dai ya zama gagarabadau. Yanzu ga soja 10,000 a kan wannan hanya, amma ba za su iya buɗe wannan hanya ba. Jama'a me kuka fahimta daga nan? Wato da suke kiran mutane paper tiger, ashe su ne asalin paper tiger. Ga shi nan dai dukkan barazana da ƙarfin soja da jirage da mu ne kaza mu ne kaza, sun kasa yin komai, sun kasa ɗaukan wani mataki da ya dace na nuna izzarsu. Wannan shi ne halin da ake ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai da kuma halin da ake ciki a wannan yaƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.